الله سيدي سانسوي مني ما كبر كذا ما هذا لا نا ما هذا الله سيدي سانسوي كي متمان جسني نعم كم دوان دسون سيدي سانسوي يا سانك دليل شاتا شاتا متمان أصلًا أيني هن كأنهم سمتان سينين نجار كفر سكوت. هني أرغمغو. يزو إياه سك هيتشي أموسا وا. كان كوي ننشيله ني يا ما سونا لذا واتي كده سونا. واتي شو كون غرف لاني كوا ديني. يكده. إيه يزو يبا ينام أنا شي بابر سكوما هيتير سمتون يرتو فاج أنجار كم. جوشي أنا نجيرا. أي كذي لو كنت على سماعي كتير كده كانوا مدينة شاتا. أكانوا شاتا كيدا مسويا مهمي. أكانوا كيدا وين دراسة وكي أبو مهمي سباشي. شاتا أكانوا كي شباب بدو أبندي كيسو وجم واندا كي كونا يجي كربا. Sau da haka muke son Kano mu yaran shata ma ba ma so a kira mu wani gari mu kai wani lokaci mu dawo Kano ba ta zama dabban mu ko wani lokaci saboda nan ne muke da masoya muke jin dadin zama mutum zai iya daukan abu kai yaran shata ya baka ba tattare da ana wasa ba ta tabbata mai saboda muhimmancin shata kuma na fahimci ma duk annan Kano kuke farce gumin ku kware da gaske da ba ko wata kare shata kicce idan dan birni ya gawurta haka ya gaishe gidan karo oba kware da gaske wannan waka ce ta dauri can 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 to ku a Niger kuke yin kamfin ɗinku ko a Kisgardin ko a colonia ko kuma a Kurna gidan shata dai a Kurna yake wasu mu suna can Kurna mun kuma da yake muna da Amine da sauransu muna nan layin a Bede dakunan mu kusa da wajen da muke wasa a Niger kenan da haka mu muna nan muna tare da samari abokanan mu da sauransu da muke kuma mu hira to da kan ga Allah sai da kai lokacin da kuna agar din ku haka mafi akasarin waɗanda kuke hulɗar da su a wannan zamani ɗin birni ne amma kuma sai in ga akwai manyan mutane waɗanda suke tare da ku to su a wannan lokacin ba sa kyamar hannun ku ne ko ku ya amin yake ne kamar misali ai kaga Allah ji karin garban buci haka yakan zo ya jaburki a shela in kula waka ya aika da alheri haka ko ko annan cikin ibidi din ko ba haka ba kuma na duba na ga irin su tsohon minista Malam Musa Godani haka to ai irin waɗannan su masu gidan naku irin su mun riga yi bauta ta ba ku irin su Alhaji Tanko ya ka haka duk iyayen gidan ku irin su Ammani Inuwa to kaman Ammani Inuwa da Musa Godebe wannan section ne na daban su Garban Bichi da sauransu su Tanko ya ka sai da ka faɗa wannan rukunin su daban Musa Godebe da Alhaji Ammani muna tare kullum masoya ne na shata kuma sun kyautata ma shata wanda ma da Allah ka hakuri kafin in ci gaba da jawabin Ammani ina fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya kuma ina fatan duk wanda yake sauraron wannan gida ya taimake mu da wata addu'a ya kashi fadduri ya kashi fadduri ya kashi fadduri Allah ya ba Alhaji Ammani lafiya Allah ya bashi rangwame to Ammani Inuwa ina daga cikin mutumin da isa shata saving na kuɗi ma a banki Ammani banda wakar banda a kawo shi yayi wasa a tsari kuɗi ta kwa dabara yake kwa ta zaman duniya kware da gaske kamar yaya yawa shata dai yana da kuɗi zai iya ajewa gaban shi ya batar bai san me zai yi ba zamu yi wasa
a sa kudi a buhu na ticket da kyauta da ake mishi ya kudin da ne su akwai wani gida Allah ya bada can kasa wani gidan wai Alhaji Kelly sai ya je duk ya kadar da kudin amma ne yake yadda ya hana ya je baza wurin ya ce ya hana shata yin wannan ya koya mishi ya je sai din a banki shine wanda har yanzu ƴaƴan shi sun ci wannan gajiya shine har shata ya san zai yi gine-gine da kuɗi ya je banki ya dauka wallahi amma ne ya koya mishi wannan ka ga ko masoyi ne babba ka kware ma kuwa ka ban kira shi da mini kware da to mu kuma muka dauki amma ne uba ne a wurin mu saboda haka kullun duniya nazo Kano binti goma ba zan yi ba sai na je na gaida amma ne saboda haka kuma ina mishi fatan Allah ya bashi sauki kuma Musa gwada bai daga ganshin nan wato yanda ka san malami da dan makarantarsa haka suke zama da shata a yi hira a yi abin dariya kuma zai gaya mishi magana na gaskiya shi Musa gwada bai baya yarda da rashin gaskiya in shata ya tada irin tsiyan nan zai faffafa zai ja aka bari mu kanmu mun fi so Musa gwada bai na kusa da shata har muna neman wani abu to shata yi wa malam Musa gwada ba wato waƙar da na sani a cikin waƙar Alhaji Ammani Inuwa yana ce Ammani mutumin Musa Gwadare kana ji a waƙar Ammani ke to akwai wannan to ka ce tsakanin malam Musa Gwadare da shata kamar malami ne da almajirin shata yakan je su zauna suna hira har ma yake kwabasa to in ku haka ne to ai shata a wata waƙar sa ta babban dan kamar shi haka ya ce in ya yi hira da shi na karuwa shi babba dan kamar shi to ya dangantaka su take da shata shi babba dan kamar shi to wannan waka ce waka kuma duk yadda ta zo ta za ta shiga to za a yi ta da amma dan wani hira in na hira da shi karuwa nake da sauran su waka ce amma in kai hira da shi karuwa suke ba irin Musa Gwadare wanda zai zauna da shi ya gaya mishi gaskiya aiwa za a yi wasa a yi dariya amma in ya ɗauko wani abin shi zai ce a bai yadda da wannan ba mu koma layin waka na'am na buɗe waka da wakar turan giwa sulan na koro sulan kulema kenan sulan kulema eh wannan kalanguwa ya kaɗa shi wannan kalanguwan da ya kaɗa shi Alhaji dan amare na Musawa shi ne wanda take cewa gwani a'a gwani wanda nake gaya maka mani zamani shi ne na huntuwa to mani zamani shi ne na huntuwa wannan shi Alhaji dan amare na Musawa shi wannan su suka yi wannan da su galadi marantin to ai a wakar ce shin gaskiya din ne wai sai da ya doki shata ya musu haka kuku da abin yake to shi sarkin sullubawa shi sullan kulema in muka je rikodin gidansa da shata akwai wani rikodi irin mai abin nan irin na daɗin nan na garin muku a'a ne kamar na gidan da gidan rediyo yawa to wanda yake da kai abin nan da ran ake yawa to zai sa mana shi kuma babba sai shi ya daki ya kwanta muna yi komai dadewa mun gaji ba dama a daina wakan nan saboda a gaskiya abin tsoro ne sanan kulema wallahi ba za a daina wakan nan ba sai dai in ya kare in ya ji shiru shi ne zai fito amma wai dan mun gaji wallahi ba a isa a daina ba saboda in ya fito shi kan shata yana shakkar ya fito shata ana jin shakkarsa amma shi kuma yana shakkar wasu ina shakkar sarkin sulubawa duk wanda ke kasana ya san yana shakkar sarkin sulubawa akwai ba bukatar za ka yi mun fashin baki guda biyu na'am ka ce gaskiya sarki kulema sulan kulema sulan kulema ka ce abun tsoro ne dan sarki ne mai zafi sulan kulema ko kai waye zai dumfare ka kuma zai iya dukan ka kowane ne da shi da marigar hassan suru man ka suna waye ya hassan shi ne babba amma suna an fi tsoron sulan kulema an fi tsoron sulan kulema Allah kuwa to gaskiya din na kuma yadda ke shata kafin shata ya masa waka koko abin yake ya yi dai waka ne waka ce din zuwa waka ce amma wanda na sani ya fafara ya sa shi ya mar waka ya ce ya gaji ya fafare shi suka ringa zaga soro sai Ibrahim Habu mai kunkuma bai san sulan kulema ba
yanzu ya gaya mashi ta ce mishi ai kaji kaji ce to dan maka san shi bane ko ni mai isa na in ce na gaji ba ya taba sa mana wannan kasin da azumi eh wallahi tallahi ya sa mana shi da daddare muna yin recording muna yin recording wallahi abin nan bai kare ba har aka kira as-salatu muna so mu je mu yi sahur wallahi ba mu yi ba kuma abin bai kare ba haka nan duk har gari ya sha haka sai gashi ya bude da kofa ya fito ya zo an same mu sannan ya kashe sannan mu muka tashi muka je muka alwala muka yi sallah amma magana ce ba babu wallahi eh jiya Alhaji Sasi ta yi magana ka ce ka busha ta kuna tare kusan sama da shekaru 30 to akwai baban lafage ya yi mun tambaya yake cewa da ni a wace shekara ce ma'ana hijira ta 1900 ce kuka haɗu da Dr. Alhaji Mamman Shata kuma a wace shekara ce kuka samu saɓanin rabuwa alhamdulillah ni a gidanmu ina ƙarami nake ganin in Shata ya sauka a Jos wurin ubangidansa wani mutum ana ce mashi sarkin tasha garba baki na guda mashin yar umma wani mutumin gwada ba ne shine sarkin tashan Jos to shine ubangidan Shata kuma mu makotan juna ne in ya zo a nan gidanmu Shata yake sauka daga gidan sarkin tasha za a ɗauko abinci a kawo mu yaran ƙanana muna tare to har muka fara wayo ina kiɗan ƴan mata na samari na sai na tsare yayuna yin wannan gwaninta to da Shata ya zo kawai sai ya ce babana zan tafi da wannan ina ƙarami haka madan matashi saboda haka ba zan iya rike shekarun ba da sauransu kaji lokacin ke amma da baka rike shekara ta ban shi ban rike ba domin ina yarinta ban yaushe ma na san rike wani shekaru ko wani kwanan wata ko wani ai zai biya ka eh to wai ma'ana a wace shekara ce kuka samu sabani da Shata okay a shekarar da muka samu sabani shekarar da bayan kashe Murtala da haka ya bayar da suwarsa to lokacin mun tafi Katsina muna wasa gidan sa'i sa'in Katsina na ji dai muna wasa Allah ya ji karai sanin Audi ya ce to Shata zan rage maka nauyi saboda sasuwa bai je maka ba to saboda haka zan ba shi kujera yanzu ya ambata aka yi tattafi a cikin wajen wasa a hotel din sa'in Katsina to sanin Audi da ya ɗauki kuɗi sai ba ganin yanda Alhaji Ammani ya ɗauki da masoyi kuma yana ƙaunana sai ɗau kuɗin ya ba Ammani ya ce ka biya wa sasuwa maka gobe in ka je a Kano a wasu sanin Audi ba shi Alhaji Ammani ya zo ya biya min kujeran maka to kai a lokacin sai Alhaji ya tangara sai ya ɗauka cewa ni na ɗauki wannan na hana a ɗau wannan kuɗi a bashi shi ya biya min sai na ce a ba Ammani sai ya ɗau wannan tashin a zuciyarsa wanda ran shi ya ɓaci yake ta nema ma ya sai da na je ma kamar kujerar ma bana so a lokacin wato kansa ya yi zafi eh kawai sai ya ɗauka cewa don me za a ba Ammani wannan kuɗi ya biya min maka shi ba a ba shi ba to sai ya ɗau fushi da wannan to wannan fushi da ya ɗauka nema sai na tashi sai na tafi Jos a gida aka dinga nema na aka dinga nema na Alhaji Ammani ya sa aka nemo ni na zo Kano ya ce ya amma ga ana neman ka a maka allura kaza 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 ni dai ban gaya mishi a lokacin ba dai ni dai raina a face haka aka min allura dai muka tashi muka tafi maka kuma na tafi cikin gata a lokacin ga Ibrahim na Habu Alhaji Dan Kwara Alhaji Bamman Zankali da shi Alhaji Ammani muka tafi ni ne karami a ciki za a aike ni ne za a abin muka je muka dawo bayan mun dawo mun sauka Jidda wanda za su taso zuwa Kano sun bar mu a Jidda na ce mutanen mu ma gobe muna zuwa to da suka zo suka faɗa
duk yan man shin shata da sauransu duk suka je suka tare ni na sauke kaya na nazo da kaya na kuma sai na ce to in kun je ku ce mu alhaji na sauka lafiya amma na tafi da ba za ka je ka ku gaisa ba eh na ce na dawo ku dai gaya mishi wato dai halinka dai wancan nan lokacin da gidanku yake maka fada sai da ka sake dawowa da shi wato dai ka yi fushi amma fushi na manya eh yara ba za su fahimta ba haka to da ka kama hanya ka tafi can eh shi shatar haka dai ai ka wancan wanda yake turawa din ne ya kirawo ka ba a ba lokacin da na tafi gida sai da na dade ina hutawa wannan bai je ba sai shi wanda ya biya min maka sanin Audi sai ya ji labari ga abin da ya faru ga abin da ya faru sai ga shi a jisu sai sasuya aka yi na ce mishi kaji lokacin da aka yi mutu subhanallah ta so mu tafi ya ɗauko ni daga jisu samu hanya untuwa alhaji bayan nan muka wuce Musawa ka je muka same shi a gidan gona ya miƙe kujera yana kwance sai muka shiga shin assalamu alaikum an shin shin fata abin ma haka da mutane sana auge shi ne daga kai ce ba ka sa mai ban tsoro ya faɗa mishi haka ni kuma sai na cire takalmi na naji sana gaishe shi sai mun wata antsuwa yin lafiya kuma koma gidan shi ne sana auge ce ga ɗanka na zo maka da shi saboda na ji wani abubuwa da ban ji daɗin su ba na ji ya kunna taɓa shi na shi haka ina faɗa maka sai na ce ranka dai ina da magana na ce wa sanin Audi na ce wallahi yanzu in ka ce min in tafi jisu da ƙafa in ka tafi daga gogo zuwa jibi za ka same ni a hanya ba zan shiga mota ba saboda alƙawali amma ina fatan don Allah don annabi abin da ka yi min na gode Allah ya saka da alheri amma ka yafe min tarayya da Alhaji daga yau ana ji yana da zai tashi kashin gida ya tashi zaune bai ce min kalabai zuwa mai ido haka duk mutane aka yi ce ne kace sa sai mu ce don Allah ka yafe min tarayya da Alhaji mun sha ta daga yau abin da kuma yi min na gode kuma uba ne a wuri na amma tarayya in ɗauka lango in mishi kita ina fatan ya kare kai kuma ba tuba kai da kalangu ba amma dai tarayya kawai kuma ba ka zaton watakila yan gaza gani ne suka kai suka shiga suka fito tsakanin ku da shi da Alhaji mai shata a'a wallahi ban taba zargin wani yamin wani wani abu ba to ya hira ta kare hira ta kare sai sanin Audi ya ce eh daga kai sai ya ce Allah ya sauke sai ci kashin tafi kawai sai muka goro gidan gona shi a ta ina zo shi ka fito da ɗauko ne ya zo Zaria tasha ya ɗauko kuɗi masu yawa fa irin nada ya bani ɗauko ya diddika haka ya bani ya ce wannan mota haka ce saura mutum uku ya ce a biya kuɗin duka ka tafi ya sai muka kama haya sai gida to kaje ya kacin zaman kenan na ƙarshe kenan a'a ba zama na ƙarshe ba dai eh iya bin sa da kai eh ya ka amma na maka din kalan eh kwarai to da tun daga wannan lokaci hulɗa ta yanke ko kuma ta yanke ba eh to a lokacin an dade ni dai bana zuwa ina gida bana zuwa nan Kano bana zuwa Hunto ba ma ma haduwa garin ma da yake an zai wasa ma ko na je bana zuwa wurin da yake amma duka yara da muke tare da shi girma na din nan ina na auren su mun haɗu zuwa mu haɗu ne wasa da dariya da sauransu kamar dai yanda dangantakar shata take da marigayen mamalu yawwa to ƙarshe ba mu sake haɗuwa ni da shi haka ni yi magana ba sai a rasuwan Abacha lokacin da shugaban ƙasa ya rasu ni mun taso ina da Amini limamin Abuja tare muka yi makaranta tare muka yi komai a nan Kano ya yi karatu muka zo da shi wajen rasuwan shugaban ƙasa a cikin gidan to sai ga shata sai shi limamin Abuja ya ce to mu je yau ga
ga mai gida ba ba eh mu gaisa ka je muka gaisa da durbusa na gaishe shi eh sai ya ce a sai sa so yake nan insha Allah sai muke ta sai wannan ba nace ai wannan shine wanda yake zuwa wuri na kake ce a je a taso na daki dan makarantar mu shine yanzu limama ya kalle shi ta kai ne ka kasaita ka kako shi kaza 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 akai wasa akai dariya eh to shi kenan to da aka tashi da daddar ba an fita daga gidan Abacha to masaukin mu kusa sai an da aka sauki shata sai dan kabo ya zo ya kira shata ga limama Abuja ga dan kabo yace to yau ga sasu ne kai sun ba magana ya kare sai to kai ne karami kai ko me akai kai ne da lehi nace na dauka aya ku juna ce to shikenan da madana ne Allah shike wata Allah ya maka albarka inji Allah shike eh har yace mun ba ka da labari audurin gini ya rasu mati a ta ya rasu nace na ji labari Allah ya ji kansu sai dan kabo yace kai yau ba dan rasuwa aka yi ba sai a zo a sake sabon a yau a dauko kalangu a zo a yi waka eh girma zai yau ga san su ya dauki kallon shata na wata shi jarman ma yace ba dan an yi rasuwa ba da an yi yau recording malam yace to ai an yi rasuwa yace ai ni da malam baka nan da sai mu kebe wani guri da ya tafi kallon shata ya waka abin nan shikenan da zauna kusa da shi muka yi ta hira yace to zai je ya kwanta ni na bude mishi mota yace to sai yau sai da sai yace to sai da sai da safan kuma a gidan Abacha ya sake zuwa na gaishe shi ya dauko haka yake lokacin ma bai da lahiya sosai sai bani kudi sai limama Abuja ya ce a ba maka bari ko me zaka bashi ni zan bashi to kaji yanda aka yi kenan to abinda nake in akwai wani sir shi Idris Gombe na'am shi Idris Gombe wani mai kaunar Dr. Alhaji Muhammad Shatta na'am shi ne yake tayin ne wasan su ya barka da sauka a cikin wannan shiri na mahadi mai dogon zamani yana so kai masa waka ko kuma kai masa fashin baki na dangane da salon kiɗa na shata da yake yi ma'ana ka kamar misali ai ka ga a wata waka ta daga da ba da wuce ɗan matan garin mu ban har da kiɗan ta ba eh sai na juya maka sa kiɗan ma din nan kai kuka mai da kalango yake kiɗan ta ba eh gaga ne to kuma wakar da idan gani bahillace kaga wannan kuna kitsa shata yanayi amma ga Hausa ce amma dai kuma kai da ji ka san akwai tunatunci a cikin ne wato ai wato kidan dole tunda ya ce kidan fulani ne sai a juya ya zama kidan fulani kuma kidan fulanin za a yi shi ba da abin kida ba shi kidan fulani ya yi shi sai to kaje wato kidan fulani da ya so yake amfani babu ruwanka da gula wato kidan dan Ali sai a yi shi ba gula sai dai abin da yan ya to wai ya fuka ya kin da kai ga garbatu to kuma a wannan guri kin mai ka takura kalango ya koma aka ya koma kidan duma yanzu idan na ci takura yake ya koma kidan duma za ka takura shi to ina ganin saboda ko an girma ya zo zamu ci gaba zamu dan kwatanta dan kwatanta mu kwatanta mu gani da yace ba'an ba dan garin mu bane har da kidan duma kuma shin gaskiya din ne a lokacin nan idan matakarin idan kuka wannan kidan ne datsa kwarai da gaske to wannan wakar kidan datsa sai ya kibo mun da wata magana wadda na sani mun riga yi Alhaji Muhammad Sanga Alhaji Dan Litu Sanga Dan Litu Sanga ni a guna ba zan ce masa maruki ba amma duka sha saiki kankan ma shi kuma ina tsammanin ba kusan kauyensu guda duk wajen mutanen Musa wanda
waya aka yi ne suka hadu har suke wannan auren zuri to ka san fadin da yake karfin ka sai ka mai da shi wasa ashe eh ko kuwa eh ina jin ga shi Alai tsangaya ina jin ga dare shi ma mawaki ne irin waka ta da ta ƴan mata da sauransu to ga kuma mun shaka to duk an da aka yi gwaranka sai shata ya murje shi to ni na san gwaranka eh amma bai sauraro wani bai san gwaranka ba eh menene gwaranka nan ce ka fassara da yaran yawa kamar a ce dawane dawane yau za su hadu za a yi kaman gasa mukabala yawa amma na waka amma na waka eh to anan shata ya riga ya gama da shi to shi kuma da yake almajiri ne makaranci ne na Qur'ani sosai shi tsanga shi tsangaya eh to sai mai da abun ga ubangiji wannan wani al'amari ka da Allah ne sai ce to shikenan zan bi ka in ci abinci kuma in ringa wasa ka to ai na ga shi tsangaya kai makadi ne na datsa na ƴan mata a fitadan da bikin Allah yi to amma shi shata shi ne yake ba makadin datsa bane kawai ya aka ya je ciwo tsangaya da yaki a mwanaki da nata to da me ya faro shi ba da harkar da harkar samari da ƴan matan ba duk irin harkar da suka taso da ita irin ta ce wannan wannan wakan nan da shata yake cewa bai san ruwa na magana ba kai ne kai kira lokacin wannan ni kuma a gani ma to kai Allah zai yi tsaka wanka ai yanzu ba shekarun ka ne ni yanzu dan na gaba ka zo kusa a to ba ka in yazo dole mutun ya so shi a takaice dai zan samu dan kamar 48 haka shekara ka 48 sai ai koi ni na san ka zama da shekara 48 akwai Fatima da zai bugara dan ci take tamba take ta wai yasa ƴan matan mu ne yanzu na wannan zamanin ba sa yin gada da sauran al'amuran mu na gargajiya makadan ne ba mu eh to in kuwa akwai makadan to wata hanya ce ba mu shawara ne da za a dawo da wannan dabi'a ta mu ko al'adar mu wato da muna yi duk juma'a akwai dandali da za a yi wasa na ƴan mata a jos to ka gane duk juma'a da yamma za a yi wasa za a yi da dandali to yanzu harkar ce ta zama ƴan matan harkar su ta fi ga wajen samari ba soyayya ne ko eh to hakan nake gani amma ai da naga ana yin soyayya irin ta wannan zamani din da mutum zai zo ya ce ya daure wanki eh kudi silai biyar a kwance ta eh to yanzu al'amarin duk ya ƴan matan ma in ka je kai mai kalangu ka zauna din ai ba za su zo ba ma ba za su saurari ka an sun yi kyallin su har ka su can za su tafi wajen da duk ba ka zo to komai dai Hausa suka ji yana son don hutawa kaɗan haka bari mu ji wannan waƙar mu ji watakila ko shi tsangaya ai ya haƙuri sai zai gane cewa ko shi wannan kiɗan ko ba shi bane ba ko to ina ji son wata magana ina ka koyo kamar sho magana mai ido daya madari mai kaji wakar magaji mai ido na ji wakar magaji mai ido daya amma wannan kalangun ba kai kai wannan kalangu irin su dan amare su dan joji su galadi marantin to yi sansi ya kuce ba da cewar wani ne kiɗa kaza ne kai ko gashi baka gurin eh ya kake gane cewar wani ne wannan kiɗa kuma ba da kai ake ba eh to yanzu da sarki Usaini a kusa da ni yanzu bana nan duk kiɗan da ya ji in ni ne ya sani to ake ganewa eh saboda hannun kowa to hannun kowa ka bayyanka aljubu ne ka san shi ba sai ka san yanka aljubu saboda da an yanka aljubu sai a wannan yankan wane ne eh to mu kuma ƴan boko da man kallin rubutu za mu ce wannan rubutun Zakari Yusuf ne ko haka ko kuma wannan rubutun Lami Shema ne gashi nan da eh to saboda haka mu ma duk wanda ya matsa kallango yanzu duk kasa din da ka sa shi na ji da ba ni bazan ce wane ne na san halin shi to salamu alaikum wa alaikum salam yawwa alaikum salam sunana Muzammil daga Mandori to Muzammil kana tare da Alan Sa'idu Sasuyi ina ansawa kan ba shi da ni to
hala ina so a tambayar mun gare su ji bisa so wata shata bai sai da gaskiya ce kare ya to hala waye wannan wanda shata yi wannan wanar to sai yazo ya ne da ya shakul ba eh wasu yanzu ba alal umar ba kuwa eh wallahi na manta sunan mutum ba shakka sai da gaskiya sai kai kariya ba eh kwarai kuwa a nan ja ne aka yi wannan amma na manta shi wallahi saboda dogon lokaci ba mun nan yan guda sabo ne ko a ba shi bane a to yi magana ki wallahi sai ni wata kila kai ka sani fa dan alal umar ne yawa umaru eh sai alal umar eh sai da gaskiya sai kai da shi wancan na yan guda sa alal umar na yan guda kai shi tubewa yake da ato ne eh sai da gina duka sai ya fara to ki dan da in sha ta ya da ko sai ihu ce kai mai kalangu don guban ka ajiye kalangun nan to mai kalangun ke fada eh mamman na yan guda sa oh fada mushi to sai sha ta ya dauki wa karfi sai ya daura ta ga wurce eh wato abun san fahimci cewar abun naku kusan wasu ne muka kallon ta dare kun gagara haka kuma a gefe ɗaya sai ga cewar abun makaranta ce kun dinke kun yi zumunci wa wannan lokaci ya kuke kallon junan ku a makaɗa eh mu na shata eh duk mu makaɗan shata ba wani wanda yake kishi da wani ba wanda yake jin haushin wani in basirarka eh yanzu in basirarka ta in wakar da basirarka ta fi sai shata ya dakatar da kowa yanzu ga manya suna zazzaune ni a cikinsu ne kankani ni ce ya Allah dan Allah Allah to kowa sai ya aje ina yunkurawa dama zai wannan zai bakan da zai bakan da miya da ya ce ya Allah dan Allah Allah to an san ni ne zan yi wani mutum wato dai mai sauraro janar har abadan abudu da soja janar ne kanta wai ka manta to ai lokacin mu har yanzu na a yara dai masu kallon gari idan ya ce ya Allah dan Allah din nan kai ka faɗi wannan kallon gunka me yake cewa eh to kiɗa ne dai amma akwai wurin da muke yin magana din mu ce kauna ke tabago wanki shabara a cikin kiɗan kenan to a nan don ganye ko kuma aka koma wajen wili dan tijani ke wili wanda yake cewa miloniya na baki ba miloniya da shehu shin gaskiya din da wai shaka tun da yake zuwa biki ba a yi masa kyauta irin da wannan ba na bikin Aisha eh biki kan banyi mun sauka a gege to dab za a daura aure karfe 11 a gidan wili an hadu a gege ko a idiyara ba agege muka sauka agege muka sauka eh to daga can za mu dauko motoci mu zo gidan wili wili ya hadu mun tarar da Ahmadu Doka Haruna Oje duk sun sa kayan wasan su an cika
to can da muka iso kwanar da za mu santa da gidan Widi sai Shata ya ce a sauka daga mota ya sauka kasa ya ce Adamu sawa ku jira sai kun tuku sa so ya sai Adamu sawa yan amshi kenan kai ka ce Adamu sawa ya ce kun tuku sa so ya ya wuce gaba ya ce da mun je daidai akwai wata ɗan kwalbati haka ce muna zuwa wurin kura zana musu yana tafiya da kama cikin Aisha ke to muna zuwa wurin daidai wajen an ce kai ne shugaba a lokacin an ce kuma kana gaba muna yi diga-diga ya yi shi Alhaji kuttufu shugaba na ne amma a lokacin mu Allah ɗan Allah ya ɗaukake shi kenan muna zuwa wajen sai waiwai mace to kawai sai mutane ba su ankara ba kawai sai suka ji baya waƙar amma yana takawa kamar wallahi duk mutumin da yake can ya waiwayo aika mun mai isa duk kayan kitansu da laspika da nasu abu duk mutane sun tattake suna ƙoƙarin su zo su kalli suwa ya suka taho mutane yan wanda suka san Shata sun san Shatan ne da jin kiɗan amma kuma wannan ba ka ganin ita da ta taimaka ma ka samu abokan faɗa a cikin abokan sana ta ku da yawa to ina ganin haka ne domin ka ga misali kaga kai daga ka gefe da ka ja layi Allah ji kare sarkin magana ya ja layi Allah ji kare mammalo ya ja layi ga takur zaka da ya faru tsakanin Malam Ibrahim Dammani ga wancan sa da kuke na baiki tsakanin bazanzagin nan amal doka to wai duk waɗannan abubuwan me yake haifar da ku ne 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 maimakon uwa ɗaya uba ɗaya sun tsaya ba ɗaurin ku da aka samu wannan sababu to ai wannan abubuwa ɗin duk da ake yi ai shi gigama shi ba ruwansa duk wannan rigima da yake wallahi baya shafe baya damunsa sai dai ta suwa ne kaza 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 karfa kai baki biyu jiya ka ce Shata baya waka koko baya magana a waka sai da hujjoji kuma ka ce ki gaman nan shi bai ma san abin da yake ba rigiman ba yake da shi yanda su suka dauka a zuciyarsa su zuciyarsu to shi ba ruwan to idan ba ruwan sa a zuciyar mai yasa har ya fita ta waka inda yake ta ya kubi caji ya hannun Musa da Balo ya hadin da Balo ya ta Hamisu shi ya kore ya kalle wanda ta kuku ba cikin wani yara ita wannan idan abun da ya aka yi kawo sa ba wannan wallahi tsoka shi ya tsoka na ce kawai amma abun wai shi ya dame shi a rai din da ya san ya fi karfin kowa duk a cikin su in dai an zo filin daga na waka a cikin shi a ta yazo magana ya kare wannan abun da yake kawai ya kuta ne kamar mai ce ce irin ne ya kai ta tsokani mutum ya zo yano ya tsoro ki kan sai sai kai al haka ne haka shi ma yi kenan kana ne kawai sai kuma kowa ya hasala tunda an taba ka an ce kai an ce waje ya gani kaga sai ka hasala to kaji dalili to kuma a cikin wakar bakan da men nan kai ne kai kidan kana ɗaya daga cikin kai kiɗan wata bakan damiya da yake cewa ko ya samu kuɗi a auren zamani wai shi auren zamani ya yi ke to mu ka san yaran murbuka in kana tashi ka ɗan samu kuɗi sai ka je ga auren zamanin aure ne wanda za ka je ka samu mace a gidansu ko bazawara wanda aka san ubanta ma ya yi a je a yi a to ko irin abin da bai yi rabe ki cewa wajen ko an ya tsinta ma ɗin kawai sai ya daura aure to shi ne auren zamani to Allah sai da sasu bari zai fuska ki ba wani mai sauraron namu damar tukunna salamu alaikum na'am wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala na'am kai tsaye kai da sasu muku fatan alkhairi to na gode Umar dan dan inna da leji to kuma gaskiya na ji dadin gayyato sasu da kai na gida to ma da Allah ya dai maka albarka to ni tambaya ta ku aiki da Allah fa kan dalya kaga kina cewa dai to da Allah ku dano ne ku ta to shi wa'anda ya sani to kam kun a cikin wasar wacce yake cewa su daina yin okay su daina kiran dajin nan mutu eh san mai rijigan goro rijigan ko eh to jigan ba
faɗa ji wannan kidan a nan gurin da na ji ya canja to me ne yake nufi ne a nan gurin to da Allah ta shiri in shi wannan kidan ya kamata da Allah ya faɗa mana manufarsa kuma nake da in ne maka fatan alkhairi sunana Umar Dankin na ga kuma rabi a kanta ci gaba muna jin ka ka gane abin da yake tambaya na'am wakar mai raji kan kolo da sha ta yi magana ce wai kidan kiran dajin na ake da ina ne yin kiran dajin kene ka kiɗa ko? Ne ne wannan kiɗa. To kamar mutum zai maka irin kira. To rayuwa da irin kiran mu dai kan koyi. To shi dai ne yin kiran dajin. Kuma ita da jinin sarauta. Tunda jikan korauci ka korauci. To ka ji ma'ana kenan. To kuma bakan damiya za ka san kamar kala nawa. To bakan damiya ba ta da iyakaci. Shata duk lokacin da zai yi bakan damiya in ya ga dama zai yi wanda ka sani in ya ga dama zai yi kuma wanda kai baka san ta baran nan zai yi ta ita kidan ba ai dalilin da aka sa mata bakan damiyar ke eh kan damu ita bakan damiya komai za a iya fada za a iya juya ta za a iya komai ta ai na bakan damiya a masu nazarin Hausa wani rubutattun waƙoƙi ne da aka tsinci maganganun manyan waliyai haka irin su Shehu Usman dan Fodio irin su Malam Umar dan Fawa da Nana Madabu ga sunan da yawa ka gane to amma kowa a zamanin ku sai ku dauko bakar damiya kun sa ta a cikin kida to ba sai muku alherin ne suke yawa za a yi kowa da waka kowa da kowa waka ba sai dai ka fito a wannan wakar ko ku ya abin yake wato shi ta bakar damiya sha ta ya dauke ta ita ce kamar wani kambi na shi a cikin waƙoƙin shi amma mun riga ya sabi ce na kiran ta gungun waka yawwa to zai iya kowa waka a cikin ta to amma saboda gwaninta sai ayi wata kalma da waka yanzu kaga waka Umar Gwandu da farko wakarsa yana ce na Gwandu dan Galadima na gidan Danduna a cikin bakan da mai waka ta fara to har aka zo kuma sai juya ta zama Umar dan Danduna na Gwandu kaga an cire ta daga cikin bakan damiya kenan akwai wakoki da yawa wanda ya ciccire su a cikin bakan damiya na mutane ya ciccire ita bakan damiyar waka kuma wanda ya sa mata suna a lai sarkin magana na huntuwa shi ya sa mata bakan damiya shi ya sa bakan damiyar waka wallahi to ba ce ta bari ba haka ta ba sarkin magana shi ya sa mata bakan damiya to shi ya sa kowa za a iya kira zai iya kowa waka ba sarake ne kuɗi ne Allah ya sa'idu sa soyayya kai ne kai kiɗan wakar Umar dan Danduna ne shata ya ce Umar ba cin kana sa dauke kiɗan gida ne ma yi maka nauyi to yaya kiɗan yake ne ga aza ke ma yi nauyi wannan ce da su kiɗan mara da ya ɗauko za mu tare da kiɗan kamar kiɗan yaƙi kamar kiɗan za a tafi filin yaƙi to haka yake kiɗan Umar Gwandu saboda a lokacin nan Umar ya tsone da direbobi akwai direban da ya taɓa samun Umar Gwandu ina ganin ko a fage ne kawai ya ɗauke shi ya buga shi da ƙasa ba laifin tsaye ka tambaye Umar Gwandu yanzu kila yana jin mu ya dauke shi kawai ya kayar da shi sai me na ma muna ne da ya sai ce wani ya kawai na sai ko wato da kafin da ya ce kura ta wuce sawu ake zai wallahi ya dauke shi kawai bai sani bai sure shi kai shi kasa ka gani Allah ya zai fa sai mun ci mu wani karshen zamani kai dai roƙo kidan nan gadan sa kai gurin mahaifinka mahaifinka ga dai a wajen a gurin babansa to gashi kuma abun da daddati yake yana dada ja baya wata rana gani nake ma wata rana a waye gari irin nage da irin tasiyan ma za a waye gari ba irin kai yanzu kaga wani kalamu ina ganin rabar in za ta ya in kada haka wallahi na manta baka buɗe makarantar koyar kalanguwa tun da shata ko wata waka da ke ta gagarin da aka yi makarantar buɗa yan biyu mata malam garba to kai baka buɗe makarantar
koyan kalangun da ɗayan kalangun wanda ya tashi kalangun namu yanzu na gargajiya an canje wasu abubuwa na waƙoƙin zamani na turawa haka to sai dai na jira in wani abu ya taso da dole sai an kwa kalangun gargajiya to shine za a yi na jira dan jifa shi yawa to in kashe zaka tsaya shi to kaga kai lokacin ku ya wuce amma wanda suka san muhimmancin sa bai wuce ba a wajen su to menene kuma dangantakar ka ko kuma ya kuka tsanci kanku bayan shi wannan gaga da gado din naku shakun dindin naku na waka baban ku da aka waye gari ya riga ku tafi a haka ya kuka tsanci kanku wajen abokanan hulɗarsa wato abokanan hulɗarsa da yake da su masoya kenan wato sun tausaya mana rabuwa da shi kuma su ma yanda muke jin takaicin rabuwa amma mutuwa ta zama dole ko ba gaskiya haka ne to saboda haka suna nan wanda muke tare da su dinnan sun gan mu suna zama su ji daɗi mu yi hira dole sai an yi magana sai saboda haka ya taɓa ce mani in na riga ku mutuwa za ku tunani ku yi dariya za ku tunani ku yi kuka za ku tunani ku ji haushi kuma dai ya fasara rawuwa wallahi ya fasara ni kuma ni kuma wannan abun wani lokacin ina tunan ana yin dariya amma abinda na fi yin kuka daure na shaida muke zuwa da azumi mai sauraro dai kaji daman shatan ya faɗa ya ce za su tuna wani abun ya sa su kuka yanzu gashi sun ya tuna abun gashi kuma kuka yake to mujalayi kashin da kake zuwa koye shi mu tafi kuma me kake tunawa wanda yake ba ku dariya wato abin da yake ba mu dariya da shi duk abin da baka zato sai kaga yayi shi kamar na yaro kamar yaya misali a bar wannan na to an bari to mai sauraro bari mu ɗauki waya ta ƙarshe gara kai ma kai alfahari salamu alaikum to yi alfahari a gurguje da wani ke magana saboda sunana Sale Musa Sale Ɗanjuma amma ne muka waya daga nan rijiyar mai ne to Sale rage rijiyar ka ta kusa da kai na'am miji da na rage to Sale ya ga ciki ya ce ya je gun babba na malam gaba ya duba masa ko ya ce shata saurari na arewa shatan yarwa na ɗaya kai kudu na ji wa'an san da na kalli bidin harsuna a dariya da Allah menene a wajen nan suna na kwano sosai to Allah sai da tsantsi da kyace wakar abin nan babba na kobar gabas ba na nan akai to kuma ya tambaya ne wani wasu harfa ne na shata da malaman duba suke da su ci a gidan tara kake kuma shata shi ya ce ba malamai ba ne shi ba buri ba baya tsaye to amma da aka tafi gidan malamai ko Usaini zaka yi mana fasara ga Usaini ɗan mai goso a kusa da ni saboda haka kila wannan zai baka wannan bayani domin an je wannan wuri da shi ni kuma lokacin na gida Usaini da kai aka je gidan babbar kofar gabas ba da kai ba to ce nake da kai aka yi in ci ta kuma yawancin tukanta na gidan rediyo da sauransu da ni aka yi to a na gidan rediyo ke nan da wanda ya rasa rawani da wani ne duk wannan da kai su yi TV haka to Usaini da kai ma za mu kirawo ka za ka gaya mana yadda aka yi kai kawai da waɗancan kiɗan naka ka ɗago ka zo kana funtuku har ka zo ka zama ɗaya daga cikin manya-manyan yaran shata amma dai yanzu sai Idi Sasu mu ne maka godiya kuma za ni farin ciki ban ji ka taɓa sarki bakwai ba to ba mu da ba da sarki kana Kano kuma na zo Kano a ce gaskiya ne ka ba mu a gurguje wato sarki bakwai na sabon birni wato waka shi da ta farko kamar da faɗa aka taru aka faɗa ya kuma ta zama alheri wanda har alfahari muke yi in aka fara wasa aka ce ga sarki bakwai nan da rundunar shi za su shigo har murna muke
saboda in ya shigo ba wai shatan bane ma zai karu eh ga na farko ga dan binni a bayan eh ga sarki kongara ga garba kongara eh ga kuma Abu Ba'ari eh ga dan tawaye eh da sauransu to in sun shigo din nan sarki bakwai kowa da kudi haka zai zo bayan ya ba shata kuma ibamu kuma masoyin mu dan binni kamar abokinmu ne a lokacin kuma masoyinmu ne ina izama wanda za a yi mana alheri shi dan binni to ya kamata idan Allah Ubangiji ya ara mana ran ya ba mu iko eka ka sake dawowa filin mahadimi dogon zamani mai doki kamar wata guda kana ilmantar da mu na san dai shata dai kamar yadda muke faɗa daji ne kowa sai dai ya bayani iyakacin bakin wani ya zo ya tsora a inda shi ya sani kwarai da gaske yau da zan ce sasu ya ɗauko min shata ka aje min shi akan tebur ɗin nan wanda bai san shata ba kai mana bayanin shata na tabbatar za ka iya lokaci ne ba mu da shi sai dai da kai da mai sauraro mu ba ku hakuri Allah ya kuci zuciyarku kai kuma Allah ya mai da kai gida lafiya ina godiya da gari da an sa mana goran gayyata Now, boy.